film za ku je ku kalla a wannan satin. Na farko shine fasa taro. Fasa taro wasu 'yan ta'adda ne suka gagari India. Komai kashewa suke, ba abin da suke bari. Har ɗan tsako suka gani sai sun kashe. Fim ɗin ya masifar kyau. Na gaba shine Jijjiga. Jijjiga wasu yara ne tun suna ƙanana suke sha'awar daba, har suka taso suka fara daban nan. Wani jami'i ya gansu ya ce dole sai ya mai da su ma'aikata saboda ya ga haɗarin su yayi yawa. Fim ɗin ya masifar kyau. Sai kuma Jan kunne. Jan kunne kowa cin amana yake yi. Kowa babba yaro komai rayuwar cin amana dai ake nuna a fim din ya masifar kyau. Karshe dai ana zubar da kwalla, yayi kyau. Sai kuma fadin kirji wani injiniyarin ne da yake so ya nuna baiwarsa. Duk inda ya ji an ƙi karɓar baiwar nan, karshe kawai sai ya jefa rayuwarsa a haɗari. Abin kamar ya ɗora kansa yana so ya mutu ne, sannan a zo a ceto shi, a kai shi kotu, a ce me yasa yake so ya kashe kanshi, ya faɗa abin ya nasara dai karshe. Sai kuma shafin shiƙa wani mashaki ne da zai ce ka rage mai hanya, sai ka je ka kai kanka inda za ka je sai ya biyo ka ya kashe ka. Haka yake rayuwarsa. Fim ɗin ya masifar kyau. Sai kuma taɓargaza wani jami'i ne da ake masa canjin gurin aiki, daga nan kuma kawai ya zo ya haɗu da wasu shegu ƙwari nan ma su zo su gagare su, ya gagare su, ƙarshe dai yana nasara a kansu. Sai kuma ƙonanne masifar kyau. Ƙonanne wata ƙonanniyar yarinya ake nema, an rasa ta, a biyo ta hanyar wani bawan Allah, ashe jarumi ne ya san duka sirrinta amma kuma ya ƙi tonawa. Fim ɗin ya masifar kyau, yana bata kariya. Yau sai kuma ƙarshe zuga ya masifar kyau. Zuga wasu ne ake musu tala biliyan 25 inda suka je suka ɗauko wata akwati suka dawo da ita ƙasar Hong Kong. Fim ɗin ya masifar kyau, kuma garin horika ne a garin kawai, amma a gaske zuwa su kokari. Tsugunnawa ya ƙasa ya dafa kafafuwan ta ce ta rabu da shi, idan ba haka ba ya rantse sai ya kashe kansa. Tana ɗaga shi yana riƙe mata ƙafa, yana haɗa ta da Allah da Annabi, wallahi kashe kansa zai, in dai har ba ta rabu da shi a rayuwa ba sai ya kashe. Kuma fa tana son shi, yana son ta. Ku je ku kalli Taraliya. Fim ɗin na ya masifar kyau. Zuwa ta nemi izinin mahaifiyarta akan cewa a batta ta je ta yi kwana ɗaya da shi saboda za a ɗaura mata aure da wani, kuma uwar ta amince ta je ta yi kwana ɗaya da shi ɗin. Wow, wannan irin fim ne wannan? Wacce iriyar soyayya ce a tsakanin su, wacce har mahaifiya za ta zaɓa miki wanda zaki aura, kuma a ce ke zaɓin ranki a bakki ki je ki kwana ɗaya da shi, kuma a bakki ki kwana ɗayan nan da shi. Wannan irin fim ne wannan? Ku je ku kalli Arashi.